wasu sun gane manufasa. Kurma canja salon sauti mai ganga don ajizancin mu, ban zama mai waka ba sai ta silar kuma soyan mu. Riba ne wanda ya yi shukar alkairi tabbas mai nasara ne. Sun ce na yi shirin ku fahimta ai magana ne. Ku biyo layina kun ji irin tsari na, ne sana'ar waka ku fahimta yanzu nake farawa. Canja salon sauti mai ganga don ajizancen mu, bai zama mai waka ba sai ta salar kuma soyan mu. Kama da kalar wancan na tabbata bai yi kalar wancan ba, a irin tafiya ta bai kama da salon wancan ba. Zare guda daidai na gaskata ba ta gyala da me ba, in ba ni na aje ba to ba zan ɗauka ba. Ni asali na shawo ba zai dau ɗan shirwa ba. Canja salon sauti mai ganga don ajizancen mu, bai zama mai waka ba sai ta salar kuma soyan mu. Ba dukkan magana ce za a yi har ta zamo jari ba, duba irin aikin baushe ba zai ki zuwa jeje ba. Duk girman jake tabbas ba zai darajar doki ba. Ai nasara sa'a ce, bin naka bai da'a ce, wanda ya yi maka kairi kai masa karka zamo mai mance baya. Canja salon sauti mai ganga don ajizancen mu, bai zama mai waka ba sai ta salar kuma soyan mu. Su faɗi to ga abu ƙarshen zance, dan yanayin duniyar nan za ku kula sauyi ce. Mai aniya aniyar shi ta bi shi koma wacce kala ce. Ka rike Allahnka sai ka zama baka da tamka. Na yi shirin tafiya mai nisa ba kuma zan fasa ba. Canja salon sauti mai ganga don ajizancen mu, bai zama mai waka ba sai ta salar kuma soyan mu. Wai abu ya yi kare ta tudu sabat biyo nama ba, wasu kalar tsarin su samsam bai nufi alkairi ba. Wanda ya ce shi ne ba shakka za ku gaba shi ne ba. Faɗi ba ni ne ba, ban kuma ce ni ne ba. Ni Muhammad Ankule ba na raina masoyan mu. Canja salon sauti mai ganga don ajizancen mu, bai zama mai waka ba sai ta salar kuma soyan mu. Alfahari na kan waka bai wuce masoya ba, yadda kuke nunan kauna ba zai yi na manta ba. Ba zan fara sana'ar waka in ba dan ku ba. Ankule Music kun ji irin sautin, wanda yake neman mu da shari bai taɓa yin nasara ba.